barkanmu da wannan lokaci. Insha Allahu yau za mu yi bayani akan variables da amfaninsu da yadda ake amfani da su a cikin program a Python. So kafin in fara zan so in fara bayani akan shi variable ɗin. Shi variable kamar waje ne wanda ake ajiye bayanai a cikin shi, wato memory location ne wanda za a ware shi domin a rinƙa ajiye bayanai a cikin shi, wanda kuma a koda yaushe wannan za a iya amfani da wannan variable ɗin domin a yi accessing ɗin abin da yake cikin shi. Sannan kuma za a iya canza abubuwan da ke cikin shi, za a iya canza abin da ke cikin shi a duk lokacin da buƙatar hakan ta taso. Wato shi variable kamar akwati ne, kamar yadda muke gani a nan, shi akwatin shi ne variable ɗin, wato wajen da ake ajiye bayanan shi ne. Ai yanzu misali akwati, misali za a ware akwatuna kamar guda 3 misali haka, kamar na lefe. Shi wannan akwatin ɗinkakkun kaya ne za a sanya a ciki, wannan akwatin za a sanya atamfofi da shadda misali, wannan kuma kayan kwalliya ne za a sanya. So kun ga an wawware su kowanne da abin da ya ɗauka, kuma kowanne za a ba shi suna misali, a ce wannan misali ɗinkakkun kaya, wannan kaya waɗanda ba a ɗinka ba, wannan kuma kayan kwalliya. So duk sanda ake buƙatar a yi accessing na misali ana so a ɗauko turare, so ya za a ɗauko turare? Za a yi accessing ɗin kayan kwalliya, akwatin kwalliya. So wannan akwatin kun ga ai kamar location ne wanda a cikin shi ake ajiye bayanai, ake ajiye abubuwa. So wannan shi ne variable ɗin. Sannan sai kuma sunan da za a ba shi, wannan shi kuma shi ne variable name. Sannan sai abubuwan da ake sanyawa a ciki, to su ne values ɗin nashi. To shi ma kamar haka ne, haka variable yake. Therefore shi variable ana ajiye bayanai ne domin a yi amfani da su a cikin program. Idan babu variable ba yanda za a rubuta program mai ma'ana. Sannan shi variable ana yin creating ɗin shi, sannan a yi assigning ɗin value, sannan shi ne zai zama za a iya amfani da shi a cikin program. Kamar yadda muke gani a nan gurin, nan wajejen ga shi nan na rubuta shekaru, sai wannan equal sign ɗin nan, sai kuma wannan 30. Wato nan wannan shekaru ɗin nan shi ne variable name ɗinmu, mun ba variable ɗin suna mai shekaru. Wannan kuma equal sign ɗin nan ba equal ake ce mai ba a programming, wato shi ne assignment operator. Wato ana amfani da shi domin a yi assigning, a nuna cewa wannan abin da zai zo gaba, value ɗin da zai zo gaba yana a cikin gidan wannan variable ɗin ne. Yanzu kun ga wannan 30 ɗin nan tana under wannan shekaru ne. Sai mu shiga cikin editor ɗinmu, sai mu rubuta misali mu ce age assigned to 30. So yanzu kun ga wannan mun riga mun yi declaring variable. Wannan age ɗin nan da muka sanya shi ne variable name, wato kenan mun yi declaring ɗin variable. Sai kuma assigning ɗin variable ɗin value ma variable ɗin shi ne wannan, muka sanya wannan assignment operator, sannan muka sanya value ɗin a nan gaba. So yanzu nan shi kenan mun riga mun yi creating ɗin variable ɗinmu. Saboda haka za mu iya amfani duk sanda muke so mu ga me ke cikin age ɗin nan, so therefore za mu rubuta sunan wannan age ɗin ne kawai, zai mana printing ɗin duk abin da ke cikinta. Misali sai mu ce print, sai mu ce print age, sai mu yi running. So yanzu ga shi nan, kun ga shi nan ya nuna value ɗin da ke ciki. So therefore haka ake yi. Wannan shi ne ɗaya daga cikin amfanin variable. So therefore in kana so ka declaring variable, za ka ba shi suna ne kawai, ka yi amfani da assignment operator, sannan sai ka sanya value ɗinka. Wannan shi ne. Misali kai ne za ka ƙirƙiri software ko kuma application wanda na wasa ne, wanda zai rinƙa tracking na point na user. Misali duk in ya yi wani aiki ko kuma ya taɓo wani abu, so point ɗin shi zai ƙaru
ƙila kana so ne in point ɗin ya kai adadi kaza a canza mai level. So kaga kana buƙatuwar ka rinƙa tracking na point ɗin shi domin ka san nawa ne point ɗin shi. So kamar yadda yake a nan gurin za ku ga gashi nan mun yi declaring ɗin variable player score sai muka ce assign to 0, wato farkon fara wasan, farkon fara game ɗin shi point ɗin shi zai zama a 0 yake. So variable shine zai rinƙa tracking ɗin point ɗin nashi ta yanda duk sanda ake buƙata, misali ana so a ga shin makin shi ya kai wanda zai iya canza level, so therefore za a yi amfani da wannan variable ɗin nan domin a yi assessing ɗin abin da ke ciki. So a nan gurin da aka rubuta wannan print player score, so a nan gurin abin da zai printing shine wannan output ɗin zai zama 0. Sai kuma nan da ya fara earning ɗin point, ya fara samun point, sai player score ɗin shine variable ɗin sai ya zama 25. So a nan gurin in aka yi printing ɗin shi, kun ga a da ga value ɗin da aka bashi, so amma yanzu kuma gashi nan an zo an canza shi, shi ya sanya shi variable ana canza shi, ba wai static bane ba kawai da an assigning shi kenan ba dama a canza, a'a za ka iya canza shi in buƙatar hakan ta taso. So gashi nan yanzu an mai da shi 25, sai nan kuma ya ƙara samun wani makin sai aka mai da shi mai 40. So therefore wannan shine amfanin variable. Sannan akwai dokoki ko kuma ƙa'idoji waɗanda ake bi kafin a ba variable suna. Na daga ciki shine me, variable zai iya kasancewa yana ɗauke da abubuwa guda 3 ne kawai, ko dai alphabet daga A zuwa Z, su ne ai dama alphabet, ko kuma numbers wato daga 0 zuwa 9, ko kuma me underscore. A nan variable bayan da za a yi variable name ya zamana cewa sunan da za ka ba variable ɗinka ya zamana cewa wai ya yi containing ɗin special characters, kamar misali comma, exclamation mark, question mark, at sign, ko wasu daga cikin sauran special characters ba a accepting ɗinsu, interpreter za ta baka error. Abin da za ka yi amfani da shi a special characters underscore ne kawai, shine za ka yi amfani da shi. Sannan sai doka na biyu, abin da ya kamata ka kula shine kada ka sake a farkon sunan variable ɗinka ya zamana cewa ya fara da 0. Kamar yadda a can da muka yi declaring ɗin variable age, kun ga a can da A ya fara alphabet ce, amma misali sai mu ce 2age, so wannan variable ɗin zai zamo invalid. Kamar misali gashi nan a nan gurin kun ga a nan gurin 2 player, kun ga a nan gurin zai bada error saboda me, ya fara da number kuma ba a so ya fara da number, ba a so ya fara da number. Sannan kuma kun ga a nan gurin ya yi me, akwai hyphen, an sanya hyphen a wajejen, kuma hyphen special character ne saboda haka zai bada error. So wannan shine. Sai abu na 3 da ya kamata ka sani shine variable is case sensitive, wato shi dole ƙeƙe da ƙeƙe abin da ka sanya ka bashi suna, to dole sai ka sanya exactly abin da ka bashi ɗin nan shine za ka iya assessing ɗin shi. Kamar yadda nan na rubuta gashi nan age, variable age is different from variable age, wato variable age mai small letters gabaki ɗaya to daban yake da variable age mai capital letter A. So therefore idan ka zo ka yi defining ɗin variable ɗinka a matsayin age, dukansu duk small letters, sai kuma ka zo za ka yi printing misali ko kuma za ka yi wani abu, sai ka sanya shi a ko da letter ɗaya ce ka sanya ta a matsayin capital, so za ka samu error saboda ba ka yi defining ɗin wannan variable ɗin ba, kuma shi case sensitive ne, exactly sunan da ka ba variable ɗin exactly sunan ne ake so ya fito. Sai kuma na 4 na ƙarshe, Python tana da keywords nata wanda da su ake amfani a cikin program ɗin, already ita ta riga ta san su, ta san me suke nufi, so da zaran ta gan su za ta yi tunanin cewa wannan meaning ɗin nasu wanda aka bata interpreter ɗin
so shine ake so a yi. So in ka zo ka bashi suna, misali gashi nan irin friend haka, ko kuma irin class, ko if, ko loaf, ko for, ko dai abu makamancin haka, wannan keywords ko kuma input ko makamantansu, so wannan duk keywords ne, so ba za ka yi amfani da su ba. So therefore let's say mu ƙara ƙirƙirar variable. Abinda kuma ake so shine idan za ka ƙirƙiri variable, ka tabbatar cewa sunan da ka bashi, value ɗin da zai ɗauka yana da alaƙa, sunan yana da alaƙa da irin value ɗin da za ka bashi. Misali ina so in aje sunana a ciki, misali sai in ce, kun ga zan iya bashi suna me name assign to, sai in sanya sunana misali. So kun ga nan gashi nan haka na riga na yi creating ɗin variable ɗina. So therefore kawai yanzu nan in na tashi zan ce print, sai in ce name. So therefore da na yi haka shikenan gashi nan sunan ya bayyana. So amma yanzu nan misali sai na zo sai na sanya capital letter M, so sai na yi running, kun ga gashi nan ya bada error. Da ya bada error ɗin sai ya ce me line 6 gashi nan name error, sai aka ce me gashi nan na yi amfani da wannan sunan is not defined, babu shi a gurin. Kun gani nan line 6 shine line 6, sai aka ce na yi amfani da wannan. So therefore na san exactly na san matsala ta a nan gurin take kenan. Da na zo na canza shi, kun ga shikenan program ɗin ya yi running. So therefore wannan shine a taƙaice. So sai kuma akwai naming convention, wato kamar wasu hanyoyi da ake bi domin a maida variable ya zama readable, yanda ko da ba kai ba duk wanda ya zo yana aiki a cikin program ɗin da ka rubuta zai yi mai sauƙin fahimta. So a ciki akwai snake case, wanda shi ana amfani da lower case ne gabaki ɗaya, wato lambobin su zamo dukkan su small letters. Kamar misali a nan kun ga gashi nan first name, kun ga ai kalmomi guda biyu ne, sunan variable ɗin kenan first name. So kun ga in aka tashi za a raba su, za a yi amfani da underscore. Yin amfani da underscore ɗin nan sannan kuma a maida duka words ɗin su zamanto small letters, shi ne ake kira da snake case, wanda kuma wannan shi ne aka fi amfani da shi a cikin Python programming. Ana amfani da shi wajen creating ɗin variables da function kamar yadda yake a rubuce a nan gurin. Sannan kuma akwai camel case. So shi kuma yana zamana cewa small letters ne, ko kuma in ce word ɗin farko za ta zamanto cewa small letters ne gabaki ɗayanta, sannan ba a bada space tsakanin sauran words ɗin. Amma word ta gaba abinda za ta fara da shi capital letter ne za ta fara da shi, kamar yadda nan yake gashi nan first name, kun ga a nan first kun ga dukansu duk small letters ne, amma da aka zo kan name ɗin sai ya zamana cewa me N ɗin capital letter ce. Sai nan ma total ɗin nan kun ga duka total ɗin small letter, sai nan kuma capital letter ta farko S ɗin capital letter, kuma kun ga babu space. Sai kuma Pascal use, shi kuma alphabet letters ɗin farko na kowane word suna zama me suna zama capital letters, amma sauran letters ɗin duka duk small letters suke zama. Sai kuma akwai upper case, wanda shi kuma gabaki ɗaya rubutun zai zamo capital letters ne kamar yadda yake a nan gurin. So ban so in tsawaita, kuna iya ku bi shi daga baya ku practice ko kuma ku ƙara faɗaɗa bincike a kai. So abinda nake so in ƙara magana a kai mai mahimmanci, wanda yake da mahimmanci sosai a ɓangaren ana maganar variables, shi ne mai data types. Kowace data dole akwai irinta, akwai gidan da ta fito, wato wace iri ce data. A programming ko kuma in ce a Python muna da major data types guda 4 kamar yadda suke a jikin wannan hoton. Muna da integer, muna da float, muna da string, muna da boolean.
duk wata data type to za ta yi falling ne under waɗannan abubuwan, under waɗannan data types ɗin nan. So mu ɗauki na farko shine integer. Shi integer shine lambobi waɗanda ba su da decimal point, wato whole numbers. Za ku ga a program ɗinmu ban yi specifying ɗin cewa age cewa integer ce ko kuma string ko float ko wani abun nan ba. Saboda me? Saboda shi Python da kanta take detecting ɗin cewa wane irin value ka sanya ma variable ɗinka. Value ɗin da ka bashi shi ne zai identifying ɗin cewa ga irin data type ɗin. Automatically ba sai ka sanya integer ba ko kuma int ko kuma string, wanda za ka ga a wasu programming languages dole sai ka yi specifying irin su Java da su C++ da sauransu. Ana buƙatar sai ka yi specifying ɗin wane irin data type ne. So a nan babu buƙata, amma me dole kai ka san meye a wajejen. So integer kamar yadda muka gani whole numbers ne, lambobi da wanda ba su da decimal point. Ga shi nan kamar yadda muka yi a can wajen age, so shi ne. Sai nan na biyu shi ne mai float. Shi kuma float yanda yake shi ne shi ma lambobi ne, amma kuma su me masu decimal point ne. Lambobi masu decimal point su ne mai float. Sai kuma na uku wato string. A nan gurin kafin in wuce su da integer da float dukkansu in ka tashi sanya value ɗin nasu kamar yadda muka yi a wajen age, kun ga kawai mun sanya lambobin ne. So misali yanzu mu zo float, sai mu zo mu ce misali mu ce height, sai mu ce assign to, sai mu ce 7.5 misali. To kun ga nan wannan yana da decimal point, so wannan yanzu shi mai float ne. Automatically interpreter za ta yi detecting ɗin cewa wannan is a float, therefore za ta gane cewa wannan float ne. So wannan shi ne tunda yana da decimal point. Sai kuma string. Shi kuma string shi duk wani rubutun ya danganta alphabet ne, lambobi ne, special characters ne, kowane irin rubutu in dai rubutu ne to wannan string ne. So mutum zai iya cewa to ya za a yi a ce lambobi su ma string za su iya zama string? Za su iya zama string saboda me? Ta hanyar amfani da waɗannan quotation marks ɗin nan, wato ko dai single quotation ko kuma double quotation kamar yadda muke gani. Da zaran ko lamba ce ka rubuta mata ka sanya mata nan gurin ka zo misali ka sanya mai quotation yawwa ka sanya quotation mark, so wannan automatically yanzun nan wannan ya koma string bai under me float. Amma yanzu da muka cire, so yanzu ya dawo me ya dawo a float ɗin shi, yawwa. So therefore yanzu kamar yadda na rubuta a nan na name ɗin nan kun ga gashi nan na sanya shi a single quotation guda biyu, na sanya shi a tsakiyansu. To dole sai ka sanya su a tsakiya, kuma za ka iya amfani da single quotation, za ka iya amfani da double quotation, duka duk wanda ka yi amfani da shi duka duk ɗaya ne, kuma duk zai yi aikin da ya kamata. So wannan shi ne ake kira da string. Sai kuma boolean, wato shi wannan yana containing ɗin two values ne, dole abu biyu ne zai kasance a cikin shi, dole abu biyu ne, ba kamar shi can ba ka ga dama kowane irin suna ne ka sanya, komi ka sanya, can ma kuma kowace irin lamba ce ka sanya, amma nan dole sai dai su zamana cewa me ko dai true ko false, dole guda biyu. Misali yanzu nan sai in zo a nan gurin sai in ce is, ko kuma bari mu yi amfani da snake case, sai mu ce is student. Kun ga a nan gurin wannan da gani ka san cewa me ana so a gane cewa shin
needs to ɗalibi ne ko ba ɗalibi bane ba. To kun ga anan dole ya kasance cewa ɗalibi ne ko kuma ba ɗalibin ba, true ko false dole ya kasance. So therefore muna iya sanya value ɗinmu true. So amma shi anan ba a sanya shi a quotation mark, boolean ba a sanya mai quotation mark, sannan kuma letter farko ana so ta zamana cewa capital letter ce. Haka nan ko da false ɗin ne shi ma ta farko ya zama capital letter, sannan kuma ba za a sanya su a quotation mark ba. Da ka sanya su a quotation mark to sun tashi daga boolean sun koma string. So waɗannan su ne data type ɗin da muke da su guda huɗu. So sai abu na gaba da nake so in nuna mana shi ne me, misali yanzu ina da integer, so amma ina so in maida shi ya koma float, ko kuma kafin nan ma ina so in gano shin wannan wane irin data type ne, na wannan variable ɗin. Ina so in gano wane irin data type ne yake ɗauke da shi. Yanzu misali nan ban san kowane ma irin data type bane ba, kawai ina so in gano, misali sai in zo na age ɗin nan ina so in gano a wanne data type yake. So abin da zan yi shi ne zan yi amfani da print function, wannan print function wanda dai muka saba amfani da shi. So sai kuma mu zo mu yi amfani da wani function wato type function. Wannan shi type function ɗin nan ana amfani da shi ne domin a gano shin wannan type ɗin wannan variable ɗin wane irin value yake ɗauke da shi. Wannan yana da muhimmanci sosai musamman gurin da za a rinƙa amfani da user input, inda za ka buƙaci mai amfani da software ka wato user ɗin software ka ya yi inputting ɗin bayanan shi. Misali ka zo program ne wanda zai calculating ɗin average, so mun san average dole zai zamana cewa lambobi ne. So kana so dole sai ka yi checking ka gano cewa shin abin da ya rubuta lambobi ne ko kuwa ya haɗa da string, ya haɗa da alphabet da sauransu. Ka ga idan baka yi checking ba, so in ya sanya rubutu to dole program ɗinka zai yi crashing, zai ba da error. So amma in ka yi checking so shi ne zai tabbatar da cewa me, zai tabbatar ma da cewa wannan value ɗin da ke cikin wannan variable ɗin data type kaza ne. Misali ƙila integer kake so. So misali yanda za mu yi mu gane shi ne za mu zo mu ce me type, sai mu ce me, sai mu sanya wannan shi ne function ɗin. Dama function za mu zo kan function, akwai user defined function, akwai wannan predefined function. Wannan predefined function ne already Python ta san da su. So therefore a nan a tsakiyar su za ku ga dole sai an sanya bracket ɗin nan guda biyu. A cikin bracket ɗin ne za ka sanya sunan variable ɗin da kake so ka gano wane data type gare. So let's say mu fara da age ɗin nan, sai mu ce age, sai mu yi running ɗin shi. So kun ga gashi nan ya ce class int, wato yana a under integer kenan, yana class ɗin integer. Let's say muna so ƙila mu haɗa da wani rubutu, sai mu ce misali this is an, to kun ga wannan tunda rubutu ne dole za mu sanya shi a me, za mu sanya shi a quotation mark. To a nan idan variable kana so ka haɗa variables a print statement ɗaya ka displaying ɗinsu, ko kuma ka haɗa shi variable da rubutu, to kana buƙatar ka yi amfani domin ka yi separating ɗinsu ka raba tsakaninsu, kana buƙatar ka yi amfani da me, da comma. Comma ita ce za ta nuna cewa wannan abun nan ɗin ya ƙare, yanzu ga abin da kake amfani da ga kuma abu na gaba misali. So therefore gashi nan this is an, let's say sai mu yi running ɗin shi, kun ga gashi nan ya fito this is an class int, wato class ne na integer. Let's say mu canza shi, sai mu sanya height a gurin. So kun ga gashi nan height is me float. Sannan za mu iya canza shi ma height ɗin, sai mu maida me
name, muka sanya name, kun ga shi kuma name gashi nan string ne name. Sai nan kuma wannan student ɗin nan shi ma let's say mu gano shi is student, shi ma sai mu yi running, shi kuma kun ga gashi nan bool, wato boolean kenan. Kun ga ta haka ne mutum zai gano wane type ne variable ɗin value ɗin da ke under that variable, wato wane value ne yake a cikin wannan wane irin data type ne wannan variable ɗin ya ƙunsa. Wannan shi ne a taƙaice. Sai abu na gaba wanda nake so in nuna kafin in ƙarƙare wannan tutorial ɗin shi ne me conversion, yanda za ka canza variable misali daga integer, yana integer sai ka zo ka mai da shi ya koma float ko kuma ya koma string. Misali a cikin in muka zo wajen input function wanda za ka ba user damar ya rinƙa sanya abun nan ɗin shi, ya rinƙa sanya input ɗin shi, ya rinƙa sanya bayanai da kanshi. So za ka ga a gurin duk abin da ya rubuta zai zo a matsayin string ne, ko lambobi ne ya rubuta normal lambobi marasa ko mai decimal ko mara decimal bai ƙara komai a gaba ba to a matsayin string za su zo. So a lokacin dole sai kai converting ya koma me, ya koma sun koma integer in integer kake so, ko kuma ya koma float in float kake so. So shi ne na ce maku amfanin shi kuma wancan type ɗin zai zo a can, saboda misali da farko za ka fara gano wane type ne kafin kai converting ɗin shi ya koma abin da kake so ya koma, in integer ne in abin nan kake so ya koma. So a nan za mu yi bayanin yanda za ka gano yanda za ka yi converting ɗin variable ɗinka zuwa me, zuwa wani data type, daga wannan data type ɗin ya koma me, ya koma wani data type ɗin. So therefore ya za mu yi wannan shi ne me, yanzu misali sai mu zo mu ce za mu ɗauko yanzu ga age can, muna da age, so yanzu muna so age ɗin nan ya koma float. Ya za mu yi? Za mu zo let's say mu ƙara printing statement a sama, sai mu ce me, to a nan gurin akwai keywords da ake amfani da su, akwai keywords wanda ake amfani da su wanda in integer ne za ka yi amfani da int, in integer kake so ka mai da su kenan, kuma kana so ka mai da shi zuwa float za ka yi amfani da keyword ta float. Idan kuma string kake so ka mai da shi za ka sanya shi a matsayin za ka sanya str shi ne matsayin string, za ka yi converting ɗin shi ka mai da shi string. In kuma kana so ka mai da shi boolean, so shi ma za ka abin nan za ka yi amfani da keyword ta float. So therefore a nan let's say mu ɗauki na age, so a nan in muka tashi za mu ce muna so mu mai da shi float misali, sai mu ce float, sai mu buɗe parenthesis ɗinmu, sai mu sanya sunan variable ɗin a cikin shi, sai mu ce age. So yanzu nan gurin ai nan dama na type ɗin nan ba shi ne yake nuna wane data type ne ba, so let's say yanzu sai mu sanya age a gurin. Kun ga a nan gurin mun riga mun san cewa me integer ne saboda whole number ne, to amma a nan gurin kuma mun zo mun sanya shi a int, duk da dai a nan gurin ya kamata in za mu yi abin nan ɗin ya zamana cewa mun let's say sai mu ce age mu canza shi mu ƙara rubuta shi mu ce assign to float age, yawwa, daga nan sai mu zo sai mu ce print age. So bari ku gani, so a nan gurin kun gani gashi nan a can fa 30 ne muka sanya 30 ne,
amma da muka yi running da yake mun canza value ɗin mun canza data type ɗin mun mai da shi float, kun ga da muka yi running gashi nan ya koma me 30.0. sannan kuma da muka yi printing ɗin type ɗin shi a nan gurin type H, kun ga me sai ya koma kuma me under float. So wannan shine yanda ake canza ma variable ya koma wani data type ɗin. Let's say za mu iya mai da shi kuma string, mu ce misali str. So kun gani gashi nan 30, this is an string class. So kun gani, to let's say mu jarraba mai da shi ya koma float mu ga me zai nuna. So in muka mai da shi float, kun gani gashi nan me true, kuma ya nuna me bool. Let's say yanzu a nan age ɗin nan sai mu canza value ɗin, kun ga ai 30 ne ko, let's say sai mu mai da shi 0 sai mu yi running. Kun ga da yake a 0 yake a nan gurin sai ya bada me false. Amma in dai dama true and false ai in true ne, so in abu yana da daraja shine yake true, in kuma bai da daraja so false ne. Wato misali in 1 ne, 1 shine true, 0 false. So 1 ɗin nan zai iya zamana cewa kuma fiye da 1 ɗin. In dai normal lamba ce to zai zamana cewa true ce, in kuma 0 ne so zai zamana cewa false ne. So wannan shine a taƙaice. Haka nan shi ma string za ka iya converting ɗin string zuwa ya zan ce integer ko kuma zuwa float. Amma me abinda za ka lura a nan, idan string ne kada fa ka je ka ɗauko kamar yanzu wannan ai nan value ɗin da na ba shi, kun ga ai string ne, suna ne, alphabet ne a ciki. To in na ce zan yi converting ɗin shi zuwa integer to zai bani error. Sai dai me idan na zo na canza value ɗin nashi, idan na canza value ɗin misali na sanya 60, to yanzu nan idan na zo nan sai in ce bari in canzo shi gabaki ɗaya, sai in ce me, in ce name assign to int name. So kun ga nan ma let's say in canza shi in ce name, nan ma in canza shi in ce name. So in nayi running ɗin shi, kun ga gashi nan abinda dai na rubuta shine a wajejen, gashi nan ya koma integer wato 60. So let's say sai in canza shi kuma again ya koma float, in mai da shi float. Yanzu to in nayi running ɗin shi, kun gani ya ƙara 0.0 a gaba kuma nan gurin ya koma float. So therefore haka ake yin converting da sauransu da dai duk abinda ya danganci variables ɗin. Da fatan an fahimci abin, wanda bai fahimta ba yana iya yayi tambaya.